Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka alƙawarta yau Juma'a muke kawo ƙarshen wato tsarinmu na farko na wato zuwa gidajen alhazai yadda ake raba abinci da kuma irin manajin kalamansu da kuma bayanansu na irin dandano da yawan abinci da zuwan shi a lokaci. Kuma muka ɗan saurari mu ji miye kokensu yadda kamfanin Na'ima Idris zai gyara ko kuma ya ƙara haɓaka irin abubuwan da yake. To a yau insha Allahu shine za mu yi shirinmu na ƙarshe, wato wanda akwai bangare guda wanda ba jihohi ake bayar ba, shugabannin hukumar alhazai kamar stakeholders, malamai da kuma wato likitoci da 'yan jarida da suka biyo tawagar hukumar alhazai ta ƙasa, wadda shi ma kamfanin Na'ima Idris ne yake ciyar da su a ƙarƙashin jagorancin Hajji Hadiza da Tim Jakonde. To alhamdulillahi za ku biyo mu domin ku ji yadda tattauna mu take da Hajji Hadiza da kuma cikin yadda Allah yadda daga ranar Litinin za mu koma sabon ɓangaren mu na wato Da'al Muwathim Real Estate, wanda su kuma su ne wato ɓangaren da ke kula da bayar da gidaje na alhazai, wato ma'amsai da rahmatullahi ta'ala barakatu masu kallon mu. Kamar yadda muka ce muku a yau insha Allahu za mu gama da ɓangaren Da'al Muwathim wato kitchen Na'ima Idris kitchen. To a yau bayan da wato kamfanin Na'ima Idris yake ciyar da wato jihohi 6 kamar da muka baku lissafi, akwai shugabannin hukumar wato alhazai na hakon bangaren likitoci, malamai da 'yan jarida ƙarƙashin jagorancin Hajiya Khadija, wadda ita ce take ciyar da sama da mutum 1,500. Ita Hajiya Khadija ita ma sananniya ce wurin aikin wato dafa abinci wa na haka da kuma alhazai sama da shekara da shekaru. Kuma yau muna tare ita da ma'aikatanta ita ma a kamfanin Na'ima Idris. Assalamu alaikum Hajiya. How are you? I'm fine. It has been quite long that you have been participating and cooking food for pilgrims and Nakhon officials. Yet this is another year, 2025 Hajj operations, that you are feeding almost 1,500 plus officials. How did the job is going on in Na'ima Idris kitchen? Alhamdulillah, at least we are delivering in time because they give us time to deliver. Then all the stakeholder, ulamas, and medicals, they are so happy for the delicious we are giving. It's not only them, we too, we are happy because of the taste. We find the taste always suitable, incredible, because of we know how Yoruba people cook. So, and these are your workers that you do work with every year. And how do you find working with your... Well, actually, they are trying. Because we have few people, then we are cater for the 1,600 and something people. Okay, so is the total number is 1,600? Yes. So Alhamdulillah, as we, after the Arafat now, the pilgrims are preparing for airlifting starting from today. Yes. Are you expecting the number to decrease or to be maintained for some time? The number is decreasing. Okay, will be decreasing. About 100 people they are going today. Oh, okay, so Alhamdulillah. And I wish all of you because your madam said you are all doing well. Yeah, and we hope inshallah every year we'll be working with all of you. Thank you. Thank you. الله في شركة دعم المواسم مطابخ نعيم إدريس اللي عاشت مكة المكرمة. الحمد لله هذه السنة الموسم ناجح بكل المقاييس، خدمات الإعاشة الحمد لله في المطبخ سواء في مكة أو في المشاعر المقدسة، وجهود حقيقة تذكر وتشكر، وكل عام وأنتم بخير والجميع بخير.